gidan sufaye, maza na tsoron karo da kai Inyasi. Assalamu alaika, baban Laminu zuciya ta zabe ka, isar marufi gaban ka sai ya duka, shehu ba ka sanuwa sanin ka sai sarkin ka. Da kai zan fara mamallaki rabbil alami na ban ilhama ta bara haskani da hasken ka kalamun ce rabbana ka ban sirrin yin yabo ga gausi namijin maza ra'isul agawasi. Jauhara salatul fatiha kun dalilul khairat sayyidul kauni madogara muradin raina wa alihi da sahabbai da shurrafa ciki na sako mu mutil aka dabo abul abbasi. Sada shehana jilani bata gire gibiri masa da mai kaura har da shehana isa tawa baban mu tare gamar rukan mu maulana shehu salisu labbai ta sanyin idanuna. Sha'anin mu gausul wara barhama da'iman bango majinginar bayi ismul a'azam ya mafuskantar auliya shehul islam jarumin maza barhama gausul a'azam. Barhama kai na kama na shirya ba tamkarka zuciya ta na son ka ya ba isa haka sabuwa ya halitta gaban ka dole a duka toran giwa an buga da kai an barka. Duka litta barhama sun ci alfarmarka annurin fuska bakin cikin makiyanka da sarrafin komai shehu na cikin hannunka garkamin wandon karfe in ya siban da kamar ka. Tunda ka sauka an gane ba na biyunka ba mata ba maza wajen neman ka ya ruhul kulli shehu minka ilaika yau sirrin zamaninka na hannunka. Kasa san hakikanin manufarka dukkan girma yana cikin hannunka duniya ta bi ka lahira ta bi ka baki ba wasali ya ake gano ka. Wanda ya samu son kashi ya yi dace gausin layi da kai namunce nai ta yaban ka safiya da marece jagayya muradu ƙarshen zance. Shehu barhama ni ina kaunar ka raina baka rayuwa ta a gare ka labarin zuciya a tambaye fuska gamci tsara da sassaka sun barka. Mai isa madafar rahama uba ga umma mai yaye damuwar bayi shehul islama shawuya abin nema zaki rabu garrama a lafiya mazan fama mai dubun karama. Sunan shehu zan kira ƙarshen rayuwa ni da san gausi ne na zo da shi zan koma da hasken ka nake gani hayati barhama kamin fatahin naka dan isar shagibirima. Na kare na mace a san gausin zamani magoyar bayi muradu goya ni ka je da ni nurul ainaini shehu na zo kai lamuni in dinga yabo kun kai san ka ne ya suturta ni. Madubin zuciyar halitta mai yayi damuwa ta kai ne a zuciya ta shehu babu ranar fita kai ne ake yi wa dukkan tamburan sarauta kaunar ka ce ta yi min gata a rayuwata. Ya shehu barhama ba zan daina kaunar ka ba ni kai kadai nake so barhama baya gumba in ya si kai na kama yau ban san wani ka ba warisin manzan Allah shamsul huda in ya si. Ya gayatul muradi ba za a gano ka ba wuya da zahiri ba
barhama kai na sa gaba maganin cuta ta ya banka ban fara ba shabirul kasari maganin abokan gaba kama mai kasan katin ya samaniya shaukai ne rigakafin cutar duniya daga barhama duk mukamomi sun tsaya mun yado da sanka ya fitilar duniya buduri gausi fitila a gari zaki fasa taro in ya mai kyan lamari barhama giwa cinye kauyuka har na gari mai son zaki jingina da bangan sukari ya tamul wilayati ya sirri hakikati ya abdulillahi ya gatan auliya likitan gyaran jiki da kalbi ruhul wajudi babul khairati gumba ya ainul muradi Salamu alaika gausul wara uban gaske bayyanar ka ne barhama duniya ta yi haske hujjatul haqqi dole bi ka ayyuwa take kasaitacce uba ga Hafsat Inyasi Gausu san ka ya zam cuta a zuciyana ko duwatuna kai ne mai biyan bukatuna kai nake so gausul azali cikin kirjina kai nake kauna zuciya kan katakuna liman fi zikirihil kursiru fil ardi masara lahul bashiru summa salati wassalamu sarmadan ala nabi mustafa muhammadan barhama baye mai gidan sufaye maza na tsoron karo da kai Inyasi haka tsakanin yiwa midar al'asim saurari da sida daga bakin ɗan'uwanku zakirin nura mai salati fi hadarkan maulana shehu muhammadu kwara asha radiyallahu ta'ala anhu a ƙarƙashin jagorancin maulana shehu na murabbina imam salisu radiyallahu ta'ala anhu tawa